kana batun ka shigo da sigari amma baka ganta ba. Roƙona ka taimaka min ka ban karata. Baba daga murya. Roƙona inda akwai ka taimaka ka ban karata. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ehsan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To ga mu da wasu kayayyaki kuma ga mu da wani dattijo tsaye gaban wannan kayayyaki, amma bari mu ji daga bakinsa. Baba me sunanka? Sunana Nuhu Baba. Nuhu Baba, shekarar ka nawa? 75. 75. Yaran ka nawa? Yarana 14. To, ga ka a hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, me ya faru? Wallahi abin da ya faru ni dai jiya sun je sun same ni misalin karfe 3 na dare. Daga murya. 3 na dare. Sun je sun same ni da wannan kaya na a gidana. Na'am. Suka kamo ni suka ce. Me da me suka kamo ka da shi? Yawwa da wannan fara, da wannan taba, da wannan jolisho, da wannan izol. Baba shekarar ka nawa kana wannan sana'a? Wallahi shekara ta 3 bara na fara ma. Me yasa ka shiga wannan sana'a? Wallahi dole ce ta sani saboda kowa ya sani a cikin garin namu yanzu haka ina da ɗan mata ina da yara 14 a kan gari sun je sun tarar da su. Kuma ba da dawa ta tsada. Abinda na sayi dawan nan nake sayan dawan nan 2,500 bara. Na'am. Ita ta sani wannan abu ya laɓe ga kuma zan yi auren yarinya. Allah da wannan shine na farko shine na ƙarshe ba zan ƙara ba kuma. To, Baba ga fara, ga tabar wiwi, ga pregabalin, tramol, ga diaza, ga sholisho. Baba me da me kake sha? Ni duna sha. Me yasa kake shan su? Wallahi saboda ni in dai zan yi aikin gona wannan in ban sha ba zan iya ba. Saboda aikin gona kake sha? To, kana batun ka shigo da sigari amma baka ganta ba. Roƙona ka taimaka min ka ban karata. Baba daga murya. Roƙona inda akwai ka taimaka ka ban karata. To, Baba me fatan ka ko kuma kiran ka na ƙarshe? Fata na ƙarshe Ubangiji Allah ne wannan kada Allah sa ƙare. Wane shawara kuma zaka ba irin wanda suke aikata wannan abu? Shawarar da zan ba su wannan abu na zo na gani ba lafiya bane ba alheri bane mutum ya haƙura. Kai ma ka haƙura. Ni ma na haƙura kuma in Allah su yarda. In Allah su yarda. Wannan matsala ma da ta sa na shige ta na gaya maka wallahi. Wallahi ba raba ni da hatsi ko ɗaya. Kuma wallahi na yi bara nake ci. Kuma na gani gaskiya ina samu a wannan gaskiya ina ɗan ci da su. Saboda ka yi haƙuri yalla ba za a ƙara ba. To, Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kare mu da duk wani sharri da yake tattare da sha, safara, dillanci da duk wani laifi da ya jibanci miyagun ƙwayoyi. Jama'a, assalamu alaikum.